abu mafi muhimmanci shine ki guje duk abin da zai bata miki rai da zai zama miki na damuwa kuma ki ci gaba da shan magani kin gane Hafsa ina kiyayewa Dr. Fariza a wasu lokutan ne sai in rasa yadda ake yi ina zantan kaina cikin irin wannan rudanin rayuwa bara an gara mu sha abba ba sai ya cire yawa zan je asibiti ga Dr. Kisu wace ce kenan kuma wata yarinya ce wanda wani mai mota ya bugi ranan ina dawowa na rage naki na ruwa na ni kis duk da wannan tsananin ciwon naki amma dai ba ki rabu da wannan in karace karace saboda Allah ai nin shi abu da muke gobe ki zauna na san da zuwan ki ai kuma ka san komai zai iya faruwa shi yasa na zo wajen ka ka sani a kujerar ta dakata na gani abin da kike yi kin kyauta Allah miki albarka sai an jima ni ba irin ƴan matan irin ba wannan halaye bane bari in ga maka Zainab ko wanne zuciyarka ta yanke maka hukuncin zakai ka dakatar da shi sai nan da kwana 40 Hafsa Hafsa Hafsa